A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Zainabu. Idan yau ka fara sauraron shirinmu, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa a duk lokacin da muka ɗaura shirye-shiryenmu. Mun gode. Daren bakin ciki kashi na 5. Amma wallahi ni a gurina dama ba ni da buri bayan naga na aurar da Jijatu. Domin dama na gaya mata idan bata fitar da miji ba zan zaɓa mata. Tunda Musa ya yi magana, ai shi kenan, yaro mai kirki da tarbiyya kuwa. Cike da farin ciki Inna Kubura ta tafi gida domin ta san halin Malam Hamza shi ma mutumin kirki ne mai magana guda ɗaya. Ta kuma san za a yi farin ciki da jin wannan maganar. Don haka ta tafi cike da fata. Malam Ayuba kasa zama ya yi, ya tafi gidan yayansa kai tsaye, ya yi sa'ar samunsa a ƙofar gidansa kan tabarma yana sauraron rediyo. Ya ƙarasa ya zauna cikin ladabi. Ya fara gayar da shi, kasancewar akwai tazara mai yawa tsakaninsa da yayan nasa. Ya sanya akwai girmamawa a tsakaninsu. Malam Hamza ya gyara zama sosai yana fuskantarsa yana magana. Kamar ka san maganar ka nake yi a raina kenan Ayuba. Lamarin Dijatu ya fara tayar min da hankali. Zuwa yanzu ina jin duk ƙawayenta kusan rabi suna ɗakin mazajensu. Wasu ma har sun haihu. Amma ita shiru kwanaki Safiya take sanar da ni wai ta ce karatun boko za ta yi. To kullum ina son samun ka da maganar amma sai na sha'afa. Ya ƙara gyara zama yana ci gaba da magana amma tun daga ka duk magana ta ƙare. Ya ci gaba da magana ganin ɗan uwansa ya nutsu sosai yana sauraron sa. Ayuba na san dai ka fi kowa sanin darajar ya mace ɗakin mijinta. Wannan karatu da take cewa za ta yi ba zai ƙarar da ita komai ba. Kai abu ne ma da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka sani ko? Malam Ayuba ya ɗan yi murmushi yana faɗin, ai wannan maganar ta karatun boko, maganar banza ce yaya. Ka san tun lokacin da marigayiya Innar Abula ta bar mai gari ya saka ta a makarantar bokon nan. Ba so nake yi ba, don dai ba zan iya mata musu ba ne kawai. Don haka babu wannan maganar ma, don tuni na taka mata birki. Daman na bar ta ne ganin bata da wani tsayayyen manemi. Malam Hamza ya gyaɗa kai cike da gamsuwa. Ya ci gaba da magana, kuma yanzu ma kaman ka san abin da yake tafe da ni kenan. Akan maganar aurenta na zo, mu tattauna ma yanzu. Sai kuma gashi ka fara min magana. Malam Hamza ya yi murmushi cikin farin ciki, gami da faɗin masha Allah. Ka ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama kenan. Ayuba ya gyaɗa kai, ƙwarai da gaske. Yanzu nan yaya Kubura, yar uwar Abila ta zo da maganar yaron gidansu. Ɗan gurin Malam Tsalha Musa ya ga Dijatu yana so. To ta zo ta yi magana da mahaifiyarta akan ta sanar da ni. Ita kuma ta ce ta yi min magana kai tsaye shine ne kuma na sanar da su sai na zo na sanar da kai abin da ka ce shi kenan. Cikin tsananin jin daɗi Malam Hamza ya ci gaba da magana. Haba Ayuba, ai kai ma ka san in dai magana ce ta aure ba zan taɓa musawa ba, balle yaro nan da kake faɗa. Yaro ne na gari mai tarbiyya da kamala, don haka ni dai na ba su ka je ka sanar da su kawai su fara shirin aure. Daɗi ya cika Malam Ayuba ya yi zaton jin hakan daga gurin yayan nasa. Don haka cikin farin ciki ya bar ƙofar gidan, daga nan kuma kai tsaye bai tsaya ko ina ba, sai gidan su yaya Kubura. Ya saka yaro ya masa sallama da Malam Tsalha mahaifin Musa. Bayan sun gaisa cikin mutunci, ya sanar da shi dalilin zuwansa akan maganar Musa da Dijatu ne. Sun ba su damar fitowa neman aurenta. Malam Tsalha ya yi farin ciki matuƙa domin shi ma yana son ɗan nasa ya yi auren. Daga nan sai ƙaramar magana ta zamto babba domin cikin ƙanƙanin lokaci aka sanya ranar aurenta da Musa watanni 5 gaba masu zuwa. Tun daga wannan lokacin mahaifinta ya fara shirye-shiryen biki. Komai ya samu sai ya ce na bikin Dijatu ne. A wannan tsukukun ta ga tsangwama gurin Lami. Da ta yi abu sai ta fara yi mata gori. Wai tana rawar kafa ne akan za ta yi aure. Sai ka ce auren wani daɗi ne da shi. Ita kan bata taɓa kula ta ba. Abin da bata sani ba, ita ba auren ne a gabanta ba. Gaba ɗaya kawai dai ta yi biyayya ga umarnin mahaifinta ne kuma bayan Musa ba ta da wani zaɓin da ya fi shi. Duk da Musa yana ƙoƙarin faranta mata, ta kasa sabawa da shi. Mutum ne shi mai matuƙar haƙuri da iya kalamai masu sanyi. Wannan ya sanya ta ɗan fara sakin jikinta da shi. Amma cikin ranta bai taɓa burge ta ba ko kaɗan. Sai dai ta san ba ta da wata mafita bayan amincewa da auren nasa. Abu kamar wasa har aka ci kusan watanni 3 da saka ranarsu. Kwatsam wata rana sai ga Buji a ƙofar gidansu, wai ya zo gurin ta zance. Dama baya jima baya garin, wai ya tafi yawo birni. Lokacin da ya aika aka kira ta, ta yi tsammanin Musa ne. Don haka ta gyara jikinta ta fito, sai dai tana ganin Buji hankalinta ya mugun tashi, domin ya kuma lalacewa da wata shiga irin ta 'yan birni marasa kunya.
wandonsa ma iyakacinsa gwiwa ne. Ga wani gilashi da ya saka a idonsa ƙatoto kuma baƙi, ga wani aski da ya yi ya tara gashi a gaban goshinsa. Cikin fargaba ta ambaci sunansa, bakinta yana rawa. Buji ya yi murmushi cikin jin daɗi gami da faɗin, kin yi mamakin dawowata ko? Wallahi duk da ina birni kina ta min gizo cikin kaina Dijatu. Babana ya tura ni in koyi sana'ar da muka gada a gurin wani abokinsa can babbar kwata ta cikin birni. Amma tsananin soyayyarki ya kasa bari na sake, don haka na dawo dole kawai a aura min ke mu wuce birni, na saka ki cikin rayuwar jin daɗi domin a can ake rayuwa ba a nan ba. Zan saka ki cikin gida ginin bulo da bulo mai filasta, zan siya miki talabijin ta kallo wacce duk garin nan babu ita. Yo ina kuka ga wutar ma da za ku yi kallon ma? Ko yaya kika ce Dijatu na? Ta zaro ido cikin tsoron jin kalamansa. Duk babu ko ɗaya da ya burge ta da shi. Bakinta na kyarma ta fara yi mata magana. Ka yi haƙuri Buji, ni an min baiko da Musa, yanzu haka bai fi sauran watanni a fara hidimar bikinmu ba. Buji ya kalle ta cikin tsananin tashin hankali yana magana cikin gadara. Waye kuma Musa? Wallahi ya yi ƙarya. Ko wane ne shi? Domin ketawa ce ni kaɗai. Duk wanda ya yi karambanin shiga tsakanina da ke sai na ga bayansa wallahi. Jin maganarsa take yi kamar hauka, domin yadda yake maganar kamar mahaukaci. Ba za ta iya tsayawa jin shirmensa ba, don haka da gaggawa ta shige cikin gida, jikinta yana kyarma. Buji ya dinga kiranta cikin ɗaga murya, amma bata kula shi ba kwata-kwata. Ta shiga cikin gida, jikinta na kyarma. Mahaifiyarta tana tsakar gida tana aikace-aikacenta. Ta kalle ta cikin mamaki kamar za ta yi mata magana, sai kuma ta fasa. Ta ci gaba da abin da take yi, ta koma gefe ta rakuɓe. Babu wanda za ta sanarwa damuwarta, domin babu wanda yake kula ta cikin gidan. Ƙaninta da yake binta namiji ne, haka nan wanda yake bin sama su basu fiye zaman gidan ba ma. Mahaifiyarta ba ta kula ta, kishiyar mahaifiyarta kuwa ta tsane ta kamar ta saka ta cikin wuta ta huta take ji. Daman Sailuba ce abokiyar tattaunawar tata, sai Asabe, amma bata shaƙu da ita kamar Sailuba ba. Yanzu kuma Sailuba ta yi mata nisa, bata san ina take ba, hakanan ta yi zaune ƙuri cikin damuwa. Gaba ɗaya Buji ya tayar mata da hankali. Haka ta yi wunin ranar sukuku, sai dai bayan Isha tana cin abinci, mahaifinta yana gefe yana cin nashi kan tabarmar keso daga kofar turakarsa. Wani yaro ya shigo gidan ya sanar da su wai sarkin fawa yana sallama da mahaifinta. Hankalin Dijatu ya tashi matuƙa, domin ta san maganar ba za ta wuce akan abin da ya faru tsakaninta da Buji ba, sai dai ba ta da ikon faɗa. Mahaifinta ya yi mamakin kiran da ya ga sarkin fawa ya yi masa, ya yi ta nanata zancen da Lami da ke gefensa a zaune. Ni ban san menene dalilin zuwan sarkin fawa gurina ba, shi matsala na da shi tauraruwa mai wutsiya ce. To yaya za a yi malam? Ka daure kawai ka ji. Lami ta bashi amsa. Haka ya tashi ya nufi hanyar kofar gida kai tsaye. Gaban Dijatu sai faduwa yake, tana addu'ar Allah ya saba abin da take tunani bane. A can kofar gidan Malam Ayyuba, mahaifin Dijatu ya tarar da sarkin fawa cikin sakin fuska, ya bashi hannu suka gaisa game da yin magana cikin fara'a. Ranka ya dade sarki, ganin ku ai sai manya. Nayi matukar mamaki da aka ce wai kana sallama daga kofar gida. Sarkin fawa yayi dariya yana faɗi, mai son dan tsuntsu ai shi ke bin sa da jifa Malam Ayyuba. Cikin alamun rashin fahimta Malam Ayyuba ya ci gaba da magana. Ban fahimci abin da kake nufi ba sarki. Sarkin fawa ya gara tsayuwa yana ci gaba da magana. Wato ɗazu ɗan guri na Buji ya zo min a gigice kamar zai saka min kuka. Sai na tambaye shi menene yake damunsa. Sai ya ce min wai diyar gurin Khadijatu ya gani yana so. Amma ta ce masa ba ta son shi. Shi ne fa ya tayar da hankalinsa kamar zai yi kuka. Na ce ba za a yi hakan ba. Zan zo da kaina na tambayar masa aurenta. Kowa ma ya huta. Gaban Malam Ayyuba ya yanke ya faɗi, amma sai ya yi ƙarfin halin yin magana. Amma sarki, baka ji labarin baikon da aka yi wa Dijatu tuntuni da ɗan gidan Malam Tsalha Musa ba? Har iyayensa sun turo da sadakinsu da kayan aure gaba ɗaya. Na ji mana, amma tun da ba a ɗaura aure ba, ai ko maganar waye za a iya warware ta Ayyuba. Duk abin da yaron nan ya kashe mata, zan iya biya. Burina kawai a ce Buji ya sami abin da yake bukata a rayuwarsa. Kuma kaga yaron nan ya fara hankali. Da ya fara shiga birni yana koyon sana'a. Ya ce idan a can yake so ya zauna ma ba komai. Kaga diyarka ai ta sami ci gaba ko? Cikin bacin rai Malam Ayyuba ya fara magana. Kasancewarsa mutum marar haƙuri. Gaskiya sarkin fawa zai daina baka haƙuri. Domin Allah ya sani ba zan iya tayar da maganan da nayi ba. Kuma ka san irin zumuncin da ke tsakaninmu da gidan iyayen yaron nan. Da a ce ku kuka fara yin magana, ya shi kenan. Amma sai da magana ta yi nisa saboda kawai na zamto ƙaramin mutum sai na rushe? Kuma ma ko da na amince, na san yayana Malam Hamza ba zai yadda ba. Don haka gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya ba wallahi.
Sarkin Fawa ya dinga kallon Malam Ayuba cikin mamaki, ya nuna ƙirjinsa cikin isa. Ni kake gaya wa wannan maganar Ayuba? Ka fa san waye ni a garin nan. Duk abin da kake bukata ni mai iya baka ne. Kuma ka san dai babu wanda zan je har gidansa na roƙi ya baiwa ɗana Buji auren ɗiyarsa a garin nan ya hana ko? Shi yasa na ce ka je wani gurin ka nemar masa. Amma Dijatu kam gaskiya magana ta ƙare. Na riga na bayar da aurenta. Malam Ayuba ya ƙara bashi amsa a fusace. Sarkin Fawa ya ƙule matuƙa domin bai yi zaton abin zai zo masa da haka ba. Amma sai ya haɗiye fushinsa ya ci gaba da magana. Ai shi kenan tun da haka ka zaɓa. Sai dai zan baka zaɓi daga nan har zuwa sati guda. Ina jiran ka sauya shawara. Idan kuma ba haka ba za ka iya ganin abin da baka so wallahi. Domin ni ban taɓa neman abu na rasa ba, haka ma kuma ɗana. Malam Ayuba ya ƙara fusata. Au abin naka har da barazana kenan Sarkin Fawa. To ka je kai duk abin da ka ga dama. Amma in dai ina raye wallahi babu Dijatu, babu auren wani idan ba Musa ba. Sai dai idan shi da ya ce ya fasa, wannan kuma daban kenan. Sarkin Fawa ya saɓi babbar riga, ya wuce a fusace yana huci. Shi ma Malam Ayuba ya koma cikin gida yana ta faɗa. Inna Abula ce ta fara tararsa da maganar. Cikin damuwa lokacin da ya shiga ta fito daga bayan gida. Mai gida, Allah dai ya sa lafiya. Tun daga kofar gida ake jiyo hayaniyarka. Cikin damuwa ya fara magana. Ni da mutumin nan ne mana Sarkin Fawa. Wai ni zai yi wa barazanar banza. Kina ji wai wannan lalataccen yaron nasa Buji shine yake son Dijatu. Wai har idan ban bashi ba zan ga abin da zai biyo baya nan da sati guda. Yaron da kowa ya san shi bashi da kunya har babban gari yake zuwa ya siyo taba yayi ta sha, babu wanda ya isa ya hana shi a garin nan. Cikin gaggawa Abula ta bar gurin domin idan magana ce akan Dijatu ba za ta tofa komai ba. Sai suka ci gaba da magana da Lami. Dijatu tana gefe tana jin su. Karo na farko a rayuwarta da ta san cewa ashe mahaifinta yana ƙaunarta. Da tana ganin kamar bai damu da ita ba, amma yanda suka yi da Sarkin Fawa ya faranta mata rai matuƙa domin ta tsani Buji matuƙa. Hasali ma ita tsoronsa take ji. Da a ce mahaifinta ya yadda ya kashe ta gaba ɗaya. Sai ta tsinci kanta tana godiya ga Allah cikin ranta bisa hukuncin da mahaifinta ya yanke. Cikin ƙanƙanin lokaci maganar da ke tsakaninta da Buji ta baza gari. Sai ga abokan mahaifinta sun zo suna bashi shawara akan ya haƙura kawai ya baiwa Buji diyarsa. Domin Sarkin Fawa yana ta zuwa gurinsu neman a shawo kansa domin hankalin Buji ya tashi matuƙa. Shi kuma ya ce sam